Assalamu la famille. Ku yaɗa mini bidiyon nan, wannan bidiyon ba ta kowa bace bai illa ta president de la republique. Babanmu, shugabanmu, jagoranmu wanda ya zo dan share mana hawayenmu a matsayinmu na talakawan shi, shi ko jagoranmu, shugabanmu. Wannan bidiyo ce ta neman alfarma wurin shugaban ƙasarmu a matsayin shi wanda shi ne ke mana tsaye komi. Excellence Monsieur le Président, yau gani da ƙoƙon barana zan nemi alfarma bisa kan abu ɗaya zuwa biyu inda zan yi hashin baki bisa ga fahimtata. Excellence Monsieur le Président, kana da goyon bayan 'yan ƙasanka 1,000%. Excellence Monsieur le Président, tsaye muke a kanka don duk wani abu da zai zo za mu yi tsaye saboda mun tabbatar cewa kai za ka yi ƙasar mulkin da dace. Excellence Monsieur le Président, za ni yi magana akan wato da cewa loi de finance 2026. Monsieur le Président, mun san cewa duk abin da zai hitowa ta hannunka abu ne wanda zai taimaka ma talakawa, wannan shine fahimtarka kuma da mi burinka. A matsayin mu wanda ke tare da 'yan ƙasa, wanda mu kunnuwanka ne idanunka, duk abin da muka shi muka san sarar cewa zai taba mu, zai taba tahiyyar mu, gwamnatin mu, ƙasan mu, za mu zo mu kawo kuka mu faɗa ma. Monsieur le Président, wannan doka ko in ce wannan tsari yayi, amma nan za mu nemi alfarma game da waɗannan kamfaninnika da cewa le compagnie de transfert d'argent. Excellence Monsieur le Président, waɗannan kamfaninnika sun hidda mana takaici a lokacin da turawan mulkin mallaka suka kulle mana ita, suka nuna mana cewa suke da bankuna, suke da monopol, inda muka samu 'yan ƙasa masu kishin 'yan ƙasa masu kishin ƙasa wanda suka yarda da tsarin ka wanda ka zo da shi, kuma suka ba da goyon baya don mi tabbatar da wannan mulkin da gwamnatin saboda tsallake tarkon tura mulkin mallaka. Monsieur le Président, muka samu kudadenmu, muke yawo da kudadenmu, muke turawa, muke ɗauka, muke ajiya ko'ina, inda turawa suka gane ke cewa 'yan ƙasarka masu kuɗi na tare da kai saboda mi sun hiddo duk kudaden sun sa suka ce a yi aiki ba don komi ba don tabbatar da wannan tsarin naka. Monsieur le Président, mun san ba ka taɓa yin abin da zai cuta ma 'yan ƙasa ba ko kamfanin kan ƙasa. Excellence Monsieur le Président, nan zai magana akan wani abu da nake ji da nake gani. Wato an ce idan mutum ya aje miliyan 2 ana iya hidda mashi jika 100 a cikin kamfanin na turai kudade ko ajiya, inda mutane ke ganin cewa wai za ka ga mutum ya ce to ni da an aje kuɗi a hidda mini, ai gonda na shiga mota na je na kashe kuɗin na kai su na dawo. Abinda shi dan waya manta cewa yau akwai hatsari yawo da kuɗaɗe, amma mi doka in ta zo mu ko za mu kalle ta mu fuskance ta, amma mi mu kai kukan mu a wurinka. Monsieur le Président, abinda muke so mu gane shine sauƙin da kamfanin suka kawo a kalle shi ma, sannan gwamnati ta kalli tsarin ta sai kowa ya samu ya hita ya rabauta. Monsieur le Président, abinda muke kallo na biyu shine kamfanin nan idan suka kuna 'yan uwanmu za su rasa ayyukansu saboda mi an daina ture-ture da ajiye na kudade. Mi kamfani zai yi ya gada mai ceto tun da dai kudade ba sa shigowa, abubuwan sun canza, to za a ɗabi wa'ansu dubunnan mutane a tura su chômage. Wato mu abinda muke kallo kenan Monsieur le Président, wannan wato chômage inda muke tunkara 'yan uwanmu za su shiga, wallahi shine abin tsoron mu. Monsieur le Président, kamfanin nan sun ɗauki mutane dubunni masu cin abinci, masu cin aiki, lalle doka ce, amma muna neman alfarma a ƙara kallon wannan dokan, a ƙara kallon wannan tsarin. Mun san cewa ba ka taɓa cuta mai 'yan ƙasar ka ba, sa jamen muna nesa da wannan tunanin, amma mi alfarma muke nema. Monsieur le Président, a kalli wannan tsarin. Yau yawo da kuɗaɗe matsala ne, sa'an nan kuma rashin aiki babban matsala ne shi ma, da ƙarshe shin waye samu waye rasa. Monsieur le Président, wannan kuka ne, alfarma ce muke nema a wurinka, a kalli waɗannan kamfaninnika masu ture kudade sun taka rawa a zuwa gani, kuma za su ci gaba da taka ta
mu gurinmu shine ƴan uwanmu su dinga samun ayyuka su bunƙasa, matasa su rike kansu. Ina tabbatar ma cewa zan ba da misali mai sulu president. Yau idan muka kalli kamfani kamar su Nita, inda muka ji labarin cewa akalla suna da mutum 6,000 wanda ke cin abinci ƙasa gare su, kuma dukkan su 'yan Niger ne mai sulu president. Wannan dokar muna so a kalle ta a mata kuskurima wadda ba ta kai kamfanin nuka zuwa gaba ba su ce to tunda abin ya rage su ma za su rage mutane. Excellence Monsieur le Président, alfarma muke nema kuma mun san cewa za ka yi saboda ka zo ne saboda mu. Muna da yaƙini wannan kuma ita ce kokowar mu kullum dare da rana cewa za ka kai kasan mu duk inda ya dace. Monsieur le Président, wannan kuka ne namu na mu talakawa wanda muke ganin cewa ba mai shahi mana shi in ba kai ba. Ubangiji Allah ya tsare mu kasan mu Niger.